tafi su da rubuce su waɗannan ku rabu da su wawaye ne, su ba harkar ilimi suke ba, su harkar business din ɗariƙa kawai ta dame su. Sharif Sale shine yake ƙoƙarin haɗawa da akademiya ta ɗariƙar, yana ƙoƙarin yin rubuce-rubuce da gyara abubuwan na ainihin wato ash'ariyanci din da maturidiyanci din duk shine yake abin. Sau da kan ka zo kana magana business aspect na ɗariƙa ko bid'a shine zaka ga su ɗahir bauchi sun bi tare da shi. Sharif Saleh is very smart, ya fi ɗahir bauchi samun kuɗi amma shi nashi akwai smartness ne. Shine za ga yana ɗiban yarabawa da inyamurai da wasu kiristoci yana kaiwa Gaddafi lokacin, kwantar da su a gaban Gaddafi gashi nan disi goho haka ba ma zaman tahiya a goho za ga duk an sa su a tashar Libya ake nuna a lokacin nan. Goho ya miƙe tun da ya iya larabci ya ce to ranka ya daɗe gashi nan sun ce ne za su musulunta amma sai a hannun manzan Allah za su musulunta. To na rasa yadda zan yi da su, na lallashe su da kyar amma dai na ce musu akwai wani jika manzan Allah a kusa shine na kawo su. To shine so da dama sai in buga wani yaron shi in ce to amma me yasa mala yake yin haka ne, shi ba jikan manzan Allah bane da ba sai musuluntar da su. Shi ma Husaini ne ai, wataran kuma Hassani, haka da yi duka biyun, wataran ya sa Husaini wataran Hassani shine har na taɓa ce mishi wanne sai dai ya dariya. Gashi nan haka ake nunawa a tashar Libya, sun ce za su musulunta ne amma sai a hannun manzan Allah. Na ce musu to manzan Allah ya wafati, to da kyar na lallashe su dai cewa akwai wani jika manzan Allah a nan kusa a Afirka, to shine na ɗibo su na kawo su. Shikenan sai ga Gaddafi ya nemi musu haka da anu la ilaha illallah, su kuma suna la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Muhammadu Rasulullah. Shikenan ba su kalmar shahada. Shikenan to yanzu shikenan sai Sharif Saleh musu manna. Jirgin sama guda ake ɗiban su daga Abuja. Business ne mai lafiya, shi smart yake yin nashi, smart yake yin nashi. Su ɗayar bauchi su ne wawaye, su ba 'yan boko ba ne. Kasan ɗan takarda haɗari ne. Dan takarda hadari ne, shi ya san yadda yake bi da tsafta yake nashi, yadda an zo magana zai iya kare kanshi, amma wawa shi kawai karbe zai iya cusa aljihun an zo ce ba sadaka aka bashi ba.